Let's go! What? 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 You be mumu. Let's go! Yeah! Yeah! What? wallahi ni ba barawo bane wallahi ni ba barawo bane wani dan ya wuce da lema su ba kuma sai na hango su da lema wani kuma tsintsiyar da na rike na san ba za ta mu amfani komai ba shine na zo shiga lema ko na samu salama wa rayuwata ya ji wallahi a sama ta shi mu da yan uwa